Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da Allah masu hakan kabarin nan nake tambaya. Ga muna. Cewa da kai faduwa ta zo daidai da zama ma. Dama Alhaji ne turo ni. Cewar an binne wani talaka a cikin makabartan mu. Yake so a je a tone shi saboda ba wajensa bane a je a canja masa makabarta. Bangaren da kuke binne alazai irin ku Eh ka gane kenan. Shine yake so a tone shi a je a canja masa makabarta. Kai koma ina ne dai a je a kai shi Alhaji zai biya. Bangaren masu kuɗi cikin makabarta ko? Yawwa. Dan na ga wani sabon kabari. To shine aka je aka binne. Ya mutum yana kwance a gidansa saboda ba mai kuɗi ba. Fi sabilillahi wai saboda an kwantar da shi a gidansa ka ce wai a cire shi. Wannan wanda irin rashin imani ne. Malam mu ba za mu yi ba. Idan ba ba mu aikin nan ba ba za mu yi ba. Wallahi zan yi. A mai gida zan wallahi. Wallahi da ci zan yi. Za ka yi. Zan yi wallahi. Alhaji ya ce zai baka 200,000. kowa wallahi zan yi kowa in na zauna a talau wallahi ba zan zauna a talau na ra'a wallahi na kowa yanka rake wallahi yanka rake ba zan zauna a talauci ma wace makabarta ce muna samun abin da zamu ci Allah yana kawo mana Allah fa Allah fa yana kawo mana Allah kaga in wa'azi za ka yi kaga ya ka tafi masallaci na kowa malam lokaci na kowa ka san yadda za a yi wallahi zan tone makabartan mu ta can anan za a je a tone abin ka ga sabon kabari dan yi shine shi za a zan cire shi in yadda shi sabon kabari ne yau aka binne shi yau ake so a tone shi kuma zan je ko cikin dare ne a tone shi da rana tsaka zan tone shi to shikenan na raba ka a'a wallahi ba zan yanzu barin je kama kudin ka aka je ka kawo muna nan na kuwa mutum fa yana kwanta kabari zaka je ka tone kai da ka binne kirista ka binne to ba musulunta yi ba a to dan ya musulunta kuma na kuwa wallahi ba zan yi na raba ka wallahi ba zan na raba ka na kuwa na hakura wallahi tallahi ba zan hakura ba mutum yana kwanta kabarin sa zaka je ka tono shi a to me saboda abun duniya ba zan zauna a talaucin nan ba wallahi Allah kaga na kuwa ka raba kanka an kare ke wallahi dai ka zauna ka raba kanka 200 fa za ta kace maka kishin ruwa ne ka tona mutum a kabarin sa to wallahi ba ruwana na rantsi da Allah ba ruwana ba zan iya wannan rashin imanin ayyewa duk masifa da za ta samu sai dai ta samu to sai dai to za ko ka gani wallahi za ka gani wallahi tallahi talaka sai ka bar gurin nan billahi lazi saboda ba makwancin talaka bane na billahi lazi amma bari in bude in ga fuskar sa na lillahi wa inna ilaihi raji'un